Baby na ya garin ne. Haba da Allah ke ina ta kiran wai ke bata shiga. A wallahi na dan zagaya bakin lambu ne haka kin ga na ruwa. A wallahi ni kadai ne. Haba baby ai ke ma kin san ina mugun san ki wallahi. Ai shi yasa ma yadda nake bakin ruwa sannan na kira ki. A haba dai. Ke yayi kyau. Ko? Dan ruwa. Allah ya mana. Wai me? Wai ya kace wannan wallahi ba zan koma ba. Ga dan ruwa kace koma. Daya. Ga ni ma ƙarya zan je ni na san Allah ya tsare. Allah ya tsare. Ni ke ba zan koma ba. Dan ruwa. Dan ruwa ayi ke. Aikin banza mutane sai tsoron bala'i. Bari in kira Sadiya na san yanzu tana nan wallahi. Kai mutumi na akwai nata dai ko? har kura ba zan dawo ba. Da Allah ka dawo ya. Kana nan ka bara ba zan dawo wallahi. Ai wallahi na tafi kenan. Ni bari ma in wanke gaba ta Allah. Ya hakuri ina zuwa Sadiya wallahi ina hakuri. Bari wanke kafa ta a ji dadin yin Snapchat. Ya kai ne. Ka gaya mun da Allah. Ya kai ne ka gaya mun. Lahira na leka na dawo. Ina da lahi ina da me ya kai? Abu cikin ruwa ya jani. Wannan ruwan. Cikin ruwan Ban gaya ba da ruwa ba tabbata kaman guri ba malam wallahi. Zo mu je mu hagu. Hagu. It's Drake Fam Production.